masoyanka dan Abdullah ga magare ka ranmu gaba daya ban sane domin ka One selfie on masoyanka da sunan Allah ni dai zan fara banda ma dai begen a banzara babu tsimi a gare ni babu dabara Allah kai ke komai ba ni basira ka baitoci na da ko zan tsara zan yabi manzan ka shugaba mu maiki Rabbu kanin ka salatin da habibi Muhammadu manzo mai tsarki shi mai zaɗi a sa'ali da sahabbansa su ne muke bi a yaƙi domin annabi sun zara takobi Abubakar Umar Usman suna bi har da Aliyu angon zara sadauki ya Rasulallah manzan Allah gama da hai masoyanka dole sanya waliyan Allah cikin yabona Shakti Jani Abul Abbas madogarana labbaika shakbar hamagausin layi gwanina mai zikiri da wazifa ko a dare rana shehu yahuza na zariya kai da ubana shehu samatu babu sunu sun mutu barki Allah ban dama in je Madina na yi ziyarar manzo da gamina garauda na ga takalmin samu gana annabiyar dan zogunka bai kika na gana ba dan halina ba ai dan faɗi manana Allah ga sufiya na kabir na bu maiki ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله لا لا إله إلا الله mu ne matasan ilahu yau mun fito ne da ihu mu gare mu yau babu sulhu in dai kana taɓa manzon Allah kan ubanka za mu sare in dai kana taɓa manzon Allah kan ubanka za mu sare mu da san shi ne muka jere to makiya suka tsere kowa ta ware in kaga mai tsatsayawa annabi ne ya ce mar ya zauna in kaga mai tsatsayawa annabi ne ya ce mar ya zauna san shugaba za na nuna a cikin jikina ya zauna makiyin shi ya zama sauna ni na rike shugaba abadan diamond yana nan da shi ne ni na rike shugaba abadan diamond yana nan da shi ne rayuwa na ma shugaba ne magana na in zan yi shi ne zance na malan ka gane rayuwa tana ba rasulullahi abun nufi na imamu rayuwa tana ba rasulullahi abun nufi na imamu kai sheka allajin Allah rasulullah annabin Allah wayo na Allah daɗi kamar je kashe ni in na kirayi sunan habibu daɗi kamar je kashe ni in na kirayi sunan habibu Jafar ina nan da ku ne na ma'aiki in kiyani ne ko abokanai na ku gane san shugaba ne fasiran rayuwa duniya har kiyama san shugaba ne fasiran rayuwa duniya har kiyama to assalam salamu alaika ya masoyin kalbina a cikin ruhina nake son ka ya dan gatan Allah mu fita huljanna habibina ga baitoci na zana duk mai son ka in na hadu da shi sai ne mai madalla babu shakka sai an kirga daya kafin akai 19 duk lissafin mai lissafi bai gano manzan Allah ni na san sarki na duniya ya fi sarkin Najeriya mu sarkin mu guda ɗaya ne Muhammadu Rasulullah shi ya samu ba ma yin tsoro ko a gaban waye a tsaya tunda dai muna da ma'aiki mu mun fi karfin yan wahala tsaya ka ji Allah mai girma ya faɗa wa annabi
kadinara ta kalluba waje ka fi sama manzan Allah. Wata rana sahabbai sun daura hannayensu sun yi mai caffa, sai Allahu ya kace da su ya billahi ne ba watakila, don haka kowa sai ya rike ba kamar sako a gaban Allah. Ni kuna ji harfa alam na shara kirari ya ma manzan Allah. Wallahi na kamu da kaunar ka har an ce na susuce, ya Rasulallah tallafi raina sannan ka share min kwalla. Ku yi min shaida ni ne na faɗa Muhammadu Rasulallah, alaika hubbi na ke karuwa na ce masha Allah. Mama ta fansa a gare ka ya Rasulallah manzan Allah, abba na rai na gaba ɗaya na sallama ga shalelan Allah. Ga rashe na barhamain yasi nafsi bida ka almujtaba. samuwar duna saman duka shakundin bashirin kogin rahama kan nasirin mai sa zuci nasawa, sabirin wanda ilahu yake yabawa. manzan Allah ka taka daidai, takun ka sanni sanna daidai, rasulullah ka taka daidai. Allahu ya gama maka komai, kai ne da kankaɗan sako nai, kai ne tabbacin zance nai, kai ne ka bayyana waye Allah, aikin ka ne na manzan Allah. Ilahu kaliki mai girma, kore abin da zami hidima, daga kowa uba mai girma Muhammad Rasulillahi, sakalatul kalbi manzan Allah. Sha ambato gun Allah, kai ne farin ciki gun Allah, mu makana hana mana kuka. Annabi zuciya mai kwari, kai dai muke kira annuri, hassan kar mu fada gwari. Labbai ka abdi fadi mazara, Allah ta kai yake manzona, dan kai kadai ya ware rana, ranar da ba kamar ta rana, domin ya bayyanar da isarka. Allahu akbar maulana, da tausayi kamar barana, kana burge Allah kullum, ɗabi'un ka salim alim. Ina san ka ne manzona, da san ka ne yake min rana, abin so maradin raina. Haruna Ahmad ne naka. Ya Rasulullahi, ni kai ne kadai nake kauna, duk inda nake kai zan nuna wa kauna. Ka yardan ganka ko da ma a barci na, dai har na ganka na dace sai kulla. Kai ne mai kyau mafi kyau, jika na ƙure shawa, girman ka ya wuce ayyo kwatantawa. Kai ne mai kyawun suna abin sha'awa, ni dai na ganka na dace sai kulla. Mahamudu mai haske ne wanda baya karewa, kai ne ka je gun Allah har ku kai zaunawa, har ku yi magana da shi sosai abin sha'awa. Ni dai na rike a cikin ka Rasulullah, dan shehu Tijjani da barhama karan kaunansa, dan shehu Yahuza da shehu Usama masoyinsa, dan shehu Khalilu da shehu Sunusi murabbina, mushiri Abdulsalam na rike san ka masoyina. Kai ne gatana, kai ne gatana, kai ne gatana, ya Rasulu ina son ka. Kai ne gatana, kai ne gatana, kai ne gatana, ya Rasulu. Ya Rasulallah manzan Allah, Gama da hai masoyanka, dan Abdullah ga mu gare ka, ranmu gaba daya fansa ne domin ka. Gama da hai masoyanka.